SSA mabukata baya mana keta. Bola mutum da bola da ƙauna. Muhammad Abba Isa na aiki ba wasa. Kai! SA kafi su da girma jigogun talaka. Na gode. Muhammad Abba Isa. Tafiya ta ka tayi. Muhammad Abba Isa. Tunda ka zamto ƙorawa kana tare sanyi. Muhammad Abba Isa. Yanzu mun riƙe reshe waɗansu sun kama ganye. Muhammad Abba Isa. Garkuwar masu bukata ta musamman riƙa dai. Muhammad Abba Isa. SA a daidai. Muhammad Abba Isa. Taimakon da kake yi kana jira ma a zo dai. Muhammad Abba Isa. Gatan masu bukata ai dama da kai dai. Muhammad Abba Isa. Ka riƙa dai alkhairin talakawa. Muhammad Abba Isa. Wata maganar ma da nisa. Muhammad Abba Isa. Tunda ka yi mana mu ma gashi mun ƙara kwasa. Muhammad Abba Isa. Yanzu alkhairai naka gashi sun ƙara nesa. Muhammad Abba Isa. Ka riƙa dai kai Muhammad Abba Isa. Muhammad Abba Isa. Ba ni kiɗan jarumi na. Muhammad Abba Isa. Tinubu gwanina. Muhammad Abba Isa. Zaki kenan mai buge ƙona. Muhammad Abba Duk Isa. mun shaida ka mana rana. Muhammad Abba Isa. Ga Muhammad Abba Isa. Muhammad Abba Isa. Tinubu ya daɗa nisa. Muhammad Abba Isa. Ka yi zubi sannan hada kwasa. Muhammad Abba Isa. Bukatu muka kawo. Muhammad Abba Isa. Garkuwa kake kafa a jawo. Muhammad Abba Isa. Masu bukata ka musu komai. Muhammad Abba Kana ta Isa. tallafi ka musu maimai. Muhammad Abba Na Isa. shugaban kasa ka zama jarmai. Muhammad Abba Kana Isa. rabon mukamai hada maimai. Muhammad Abba Isa. SA ka musu komai. Muhammad Abba Inda za ka Isa. taimaka kai mani nima. Muhammad Abba Isa. SA na Tinubu. Kawo babban mataki. Muhammad dan Abba Isa mai aiki safar rana. Ka jajirce da kokari kan aikin Tinubu. SSA na Tinubu. Ka hau babban mataki. Muhammad dan Abba Isa mai aiki safara da ka jajirce da kokari kan aikin Tinubu. Ya Allah wahidin gwani kai ne dai mafari. SSA na Tinubu. Da dotsi ragun rasulu nan hanyar ta fi sauri. Kawo babban mataki. Ka sali har samu wanda suka zama kari. Muhammad Abba Isa. A sadika ne yan uwa da mu har oga Tinubu. SSA na Tinubu. Ka hau babban mataki. Muhammad dan Abba Isa mai aiki safara da ka jajirce da kokari kan aikin Tinubu. Mai haƙuri yau da gobe tilar zai san mataki. SSA na Tinubu. SSA mu zuwanka a ƙasa mun samu sauƙi. Kawo babban mataki. Masu buƙata gabas da yamma kana samu shauƙi. Muhammad Abba Isa. Muhammad Abba Isa SSA na Tinubu. SSA na Tinubu. Ka hau babban mataki. Muhammad dan Abba Isa mai aiki safara da ka jajirce da kokari kan aikin Tinubu. Ja gaba aiki. Tinubu. Mai kishi gun talaka ka san mulki. Tinubu. Fanni gun taimakon mu ka ɗau maki. Tinubu. Gwarzon shugaban ƙasa namijin zaki. Tinubu. Ga SSA naka nan gurin aiki yake nan tauraro na Tinubu. SSA na Tinubu. Ka hau babban mataki. Muhammad dan Abba Isa mai aiki safara da ka jajirce da kokari kan aikin Tinubu. Ka jajirce da jan ruwa ni guga na hango. SSA na Tinubu. Ga bayin na president tilas ne na waiko. Kawo babban mataki. Kashinmu ne dan shati makai ka zame manna bango. Muhammad Abba Isa. Ka sai da su mazambata su kausin ya cimbo. SSA na Tinubu. Ka hau babban mataki. Muhammad dan Abba Isa mai aiki safara da ka jajirce da kokari kan aikin Tinubu.
ya zatse mabukata. baya mana keta. Bola Ahmed Tinubu Allah da ta kauna. Muhammad Abba Isa na aiki ba wasa. SSA mabukata. Baya mana keta. Bola Ahmed Tinubu Allah da ta kauna. Muhammad Abba Isa na aiki ba wasa. Aiki muka dosa. SSA mabukata. Garkuwan mabukata kai ne ba wasa. Baya mana keta. Kuma an maka shaida kai ke cin gasa. Garkuwan mabukata. SSA na Tinubu baya mana wasa. SSA mana wasa. Baya mana keta. Bola Ahmed Tinubu Allah da ta kauna. Muhammad Abba Isa na aiki ba wasa. Rana mudun aiki tilas na yi shela. SSA mabukata. SSA mabukata mu kai ne muka kalla. Baya mana keta. Kai aikin ka yana kyawo kai ke hana maula. Yawwa garkuwa nake ni Isa aiki ban wasa. SSA mabukata. Alo yawwa alo. Bola Ahmed Tinubu Allah da ta kauna. Muhammad Abba Isa na aiki ba wasa. Mun gamsu da fiye mai aikin shi da kwazo. SSA Yawwa. mabukata. In Ali Isa Muhammad inda yake zanzo. Baya mana keta. Warfaya darakta zai ce mani in zo. Garkuwan mabukata. Sa'idi Isa kenan zai ba ni na ansa. SSA mabukata. Baya mana keta. Bola Ahmed Tinubu Allah da ta kauna. Muhammad Abba Isa na aiki ba wasa. Umar Buji SA ne ya sami ni doki. SSA mabukata. Nasara daga Allah Umar ya saka kaki. Baya mana keta. Ku ne da kasa Umaruwa zai muku zaki. Garkuwan mabukata. A ɗan rage fushi Umar Bush ta shiga ansa. SSA mabukata. Baya mana keta. Bola Ahmed Tinubu Allah da ta kauna. Muhammad Abba Isa na aiki ba wasa. Ganawa gwani nan zan ba da dalilai. SSA mabukata. Shi ne ɗaya tilo an sanya makullai. Baya mana keta. Bila ya yi taro saura suka kallai. Garkuwan mabukata. Shi ke da capacity kuma mai cin gasa. SSA mabukata. Baya mana keta.